Da Allah, ba Allah ki ya samu lambar ki. Lamba. Ai kai daga gani na ka san ni ba ajin ka bace. A'a wai dai dan zumunci ne mu dinka gaisa. Bana bukata. Ki biya shi kudin sa mu dai. Da Allah ko ke iya samu? Ba Allah me yasa kake son lamba ta? Wai dai ma dinka gaisa ko? To bari in baka idan ina bukatar akai da guri zan rinka kiran ka sai ka kai. To shikenan. Ai haka. Gashi. To wani suna ran? Rahama za ka saka. To shikenan. Ga kudin. A ba komai aiki bashi. To. Ba komai. To nagode. Sai an jima. Taron zamani. Ko me take ji? Sai rawa take ita kaɗai. Rawarki. Lokacinki ne? Ina bari in kallo na. Me wannan? Ya kin fita hannunki rabbana kin shigo. Ai na ke same su. Ko kin fara karuwanci ne? Mama kawo Musa ne zo ya bani ya ce ni sai ya kai makaranta da shi shine ne kuma naga ba mu ankon Usaina ba na zuwan baki sai musu. Wannan kudin. Saboda ke ce santambul wacce ke bi duk 'yan matan duniya kyau ko shine ya dauki wannan kudin ya baki. Duk tarbiyyar da nake miki sai kin fita kin yi karuwanci? Kin gani? Kalli. Mama wallahi ba karuwanci ne shi ne. Za mu sa kafa wando ɗaya da ke. Me zan yi da shi? Bita, maza ki je ka karbe kuɗi. Ko sayayya ki yi da su bita. Wallahi yarinyar nan za mu sa kafar wando ɗaya da ita a gidan nan sai na kunsa mata cikin da ba za ta iya haife shi. Da ni take zance. Wannan ya ai kawai an biya miki wani kyau ya su amma dai sai ka kai 5,500 fa kai ki dawo an biya miki
A ina laifin ɗan ɗauki ko na ɗan 1,500. Ga wasu ma masu kyau. Kai ki gama duba ga ma wani warwaro nan. Alhaji Musa. Ba ka gane ni ba? Cewa Allah. Ba ka gane ni ba? A ban gane ki ba. Ni ce fa na rubuta application sau 3 a kamfaninka. Har yanzu ban ji result ba. Na je gidanka ko mai gadi ya mun na aiki. Cewa Allah yanzu ni kin gani nan nayi kama da wanda yake da mai gadi. Wai kana nufin baka gane abin da nake nufi ba? Sai dai ina da wani kike nema ba ni. Ki haƙuri. Alhaji Musa? A waje? Ciki? Na kasa ganewa me wannan abin yake nufi? Kake damu kanki. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba ana ma haka. Wai wani mai kuɗi ne a garin nan wai kaman ma ɗaya gaban ma ta ɓaci to shi ke sai ki ga yau gobe sai a tinkare. Amma ina Alhaji Alamari na. Abin da ya tsorata ni wallahi. Ba har na ji daɗi. Ko hanyar ɗaya. Ce to na ga abin yana nema yake dumani ne a waje Alhaji a ciki Alhaji. Application company. Kalli wannan. Kanku ya kusa zuwa ɗaya. Amma kin fi shi kyau. To na gode. Ki ɗauka wanne kike. Bari magana. Shi ke ba. Kai 3,000 fa. In dai ya miki ya shi ke. Ya mi. Ƙaramin ƙara miki kyau. Da gaske? Sai dai ya ƙara. Shi ne wani? Ya je ni. Kai malam, kai ne mai adaidaita sahu ko? To, saƙo daga kawunta. Ya ce in gaya ma, lalle, bai da gaske ka fito da iyayenka. To insha Allah. Mun gaji da yawon da kuke a cikin gari, don ba mu san me manufarka ba a zuciya. Kar ka zo ka lalata mana yarinya. Ka ji ko? Ya ji na ji. To, shi ke na ke burinki ya cika. Kin sami ɗan adaidaita sahu. Wanke abinda mutum ya zaɓa ba shi. To, kamar yadda kullum nake gaya muku, ita wannan da yake mai kunnen ƙashi ce, sai ta dai ta rakito mana tarkacen 'yan iska na gari. Ke yankin fita, ki san irin samarin da zaki. Kar ki ta rakito mana 'yan iska, kin ji ko? Ki nemo wani kirki, ɗan arziki mai mutunci, kin ji ko? Hello? Ok, ƙara sutu. Kuma ga nasu ne zuku nesa. Nasu zai shigo yin zuku nesa. Allah sarki, san da zuwa. Sannu. Yawwa. Lafiya kalau. Lafiya lau wallahi. Dan Amerika ne wannan, ba ya jin Hausa sosai. So, Shawiya, Mom, akwai tsaron baki da na kawo miki ta musamman, so I'll pass it over to her sai ta isar miki. To, dan albarka, na gode. Ki bi shi maza sai kun dawo ko? Yawwa, sai kun dawo. Allah kiyaye hanya. Wannan bature ne ko Hausa ma bata ishe shi ba, baka ji bakinsa ba. Ke kuma kin bar shi jugun babu ruwa, akwai ruwa a cikin freezer. Ki je ki ɗauko mai, kin san guda biyu ne, akwai fiye wata akwai na roba, kowa da matsayinsa. Yawwa, ki ɗauki fiye wata ki bashi, shine matsayinsa. Kin ji ko? Dan Allah kai hakuri. Ba komai. Ki damu.